Bire kam yi kace ma yau gane an ruwa kusa da kada zuwa kice cikar gona to saboda so yanje kusan kada gaskiya ba zan iya ba doshe kai fa Allah ki ai ka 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 wannan gaskiya ne dan inda rawa ce gaskiya ba a kawo muka ko akwai mai tambaya to ni mallam ina da tambaya to muna jin ka ta yaya ake gane balagar tururuwa gaskiya ban sani ba sai dai in zamu tambayi Musa mai sana'a mujiya wannan tambayar taka it's not easy to kaji ya ce wannan tambayar taka gaskiya ba ta da sauki subhanallahi kuna mata tije siyama kai mallam hudu wallahi ka taba ba na gaya maka ba to ya kashiya a duwawun wannan kwaro akwai wuta what yariya ci gaba da kuka gwaggwai kuna ina yanzu ga mu nan yamai ko ma mu tsukure a akwai in ka ni yanzu bakwai na uku bai hita yau na